Farar Aniya TV. To assalamu alaikum abota ta wannan tasha tamu mai albarka ta Farar Aniya. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo wanda zamu bayanin abubuwan da ya kamata wanda yake son cika Air Force ya tanada ko kuma ya cika wa'annan ka'idojin. Kafin nan muna ce muku da Allah ku yi mana subscribe saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin waɗannan da ma waɗanda suka fi su. Sa'an nan za ku iya danna alamar ƙararrawa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Bayan haka, bayan kun gama sauraron bidiyo kun kalli bidiyo, a nan ƙasan comment za ku iya ajiye mana ra'ayoyinku da tambayoyin da kuke da su, sannan za ku iya danna like. To daga cikin ka'idoji da abubuwa da ake so ka cika kafin cika aikin Air Force ga su nan kamar haka. Dole sai ka kasance cikakken ɗan Najeriya. Wannan kasancewa cikakken ɗan Najeriya abu mai sauƙi ne in har kana da takardu na shaidar zama a jihar ka da local government ɗinka. Sannan babban abu ka tanadi national ID card. Wannan national ID card ɗin abu ne mai matuƙar muhimmanci. Bayan wannan akwai abu na gaba, ana buƙatan ya kasance kana da takarda ta gama wannan ɗin da take nuna ka gama secondary. Shine daga ciki akwai WAEC, NECO da kuma GCE irin wanda ake yi ta private, irin WAEC ko NECO na private nan. Sannan akwai NAPTEP daga cikin su. Sa'an nan abu na gaba akwai shekaru. Ana so ya kasance ka kai shekara 18 zuwa 22 shine adadin shekarun da ake so mai wannan cika Air Force din ya cika wayannan sharuɗan. Bayan haka sai kuma ana so ya kasance kuma shekara 18 ɗinkan nan zuwa 22 ya kasance daidai yake da wannan shekarar da za ta zo a 30 July da za ta zo na 2021. Ya kasance shekarunka a zuwa wannan lokacin ba za su wuce 18 zuwa 22 ba. Haka ake so kar su haura zuwa wannan lokacin. Sai kuma ya kasance baka da aure, shi wannan ma ka'ida ce. Sai tsayi ya kasance kana da 1.65 tsayinka kenan, kai namiji kenan. Namiji ne yake da wannan 1.65 sa da shida, kai nake so in ce na'am 1.66 suke so. Sa'an nan sai na mace kuma ana so ya kasance 1.63 na mata kenan tsawon da ake so. Sai kuma medical fitness, bangaren abin da ya shafi lafiya, a ce ya kasance kana da lafiya garau, mutum yake bai da wani naƙasa a jikinsa, wani kafa ko hannu ko wani bangare na jikinsa mai mahimmanci ko ido ko wani abu, ya kasance bai da naƙasa. Daga cikin abubuwan na gaba da ake bukata kafin ka cika ko kuma ake so ka cika wadda zai kai ka ga samun nasara wajen samun wannan aiki, akwai kuma wata takarda ta attestation da za ka je ka bayar a wani wanda yake mai aikin ɗamara kamar soja, wanda yake mai wani rank da suke kiransa da ya kasance kuma shi wannan mai ɗamara ɗin a jihar ka yake, wadda ya kasance yana da shine kamar yadda suke kiransa da wing commander, ya kasance yana da wannan matsayin. Sannan a cikin armies irin sojoji na ƙasa za ka iya samu ka bayar amma signing ya kasance dai ya kai wannan munzalin matsayin. Sa'an nan a navy za ka iya bayarwa, duka sauran ɗamara irin waɗannan. A police ma za ka iya bayarwa, amma duka ya kasance sun kai wannan munzalin. Kamar police ɗin ya kasance irin wadda da ya kai matsayin irin assistant, mataimakin commissioner, duk irin waɗannan matsayi yakan za ka bayar a je amma signing. Sai ka haɗa takardar kafin zuwa lokacin da za a neme ku a je a yi interview. Sannan ana buƙatar takardun da ake buƙata su ne za su kasance kamar haka. Da hoto kuma akwai hotuna guda biyu wanda baka jima da yin su ba. Hoto haka passport kenan na iya rabin jikinka, na iya haka setin kirjinka da muka sani da passport za ka tanade shi. Sannan da original wannan ɗinka takardunka da photocopy na certificate of birth ko kuma declaration in ba certificate of birth kake amfani da shi ba. Bayan certificate of birth ko declaration, sannan ana buƙatan photocopy da original kuma na takaddunka na karatu,
in diploma kai, in ma menene, in degree kai, in ma duk abin nan din kwalin da kake da shi, to ana buƙatar original da photocopy duka tanade su. Sannan da original da photocopy na indijin ɗinka na wannan local government ɗin da kake, da kuma wadda zai nuna jihar da kake, ana buƙatar wannan. Sannan sai kuma ainihin attestation letter ɗin, ana so ita ma ya kasance ka taho da ainihin original ɗinta, saboda wajen bayarwa dole zaka bada original attestation ɗin nan. Sannan kafin tahowa dole zai kasance kayi printing waɗannan takardu wadda zan ambata maka. Kafin nan kuma sannan akwai abin da ba sa so a cikin irin wannan hidimar, wadda ko da ka cika ka'idoji ta dalilin wannan ba za su baka ba. Wannan abin shine impersonation shine kai amfani da takardun wani a mazannin naka. To wannan in suka gano ko da ka cika ka'idoji a takardu da waye ne, ko da an baka za su iya dawo da kai. Sannan ko kai amfani da takardu na ƙarya na bogi, duk irin wannan suna ba da matsala a mutum, suna iya hana shi gaba ɗaya ko da ya samu a gaban. Yawwa, takardun da nake faɗa nake cewa za a nemo su a taho da su idan za a je wurin interview, idan Allah ya sa mutum ya samu, su ne acknowledgement slip. Akwai acknowledgement slip da zaka ciro shi kai printing nasa zaka je da shi can. Sannan akwai attestation of na parent, attestation na parent ko guardian haka, wanda yake lura da kai, na mahaifa ko wanda yake lura da kai, duka a cikin form din akwai wannan attestation din, zaka ciro shi ma zaka je da shi. Sannan kuma akwai wannan original na attestation letter da kaje ka bayar, kai akai ma signing a babban mutum wanda muka ambato rank din, irin kaman wing commander haka a bangaren airport da dai sauran bangarori waɗanda suka kai daidai wannan rank din a sauran bangarorin damara haka, har ma police. To duka wanda suka kai wannan matsayi na wing commander na daidai wannan matsayin, wadda suke da adadin matsayin a kowane bangare ne na damara, to zaka iya bashi ma wannan signing din. To bayan ka taho da su duk waɗannan a wurin interview ko kuma test da za su yi, to duka a nan za su karban za a yi wannan interview din. Wannan kenan. Sannan kuma bayan sun gama yin komai da komai, a yadda za su turo bayanai na dangane da shortlist ko kuma na dangane da waɗanda suka samu daman shigewa rukunin farko ko waɗanda suka samu daman aka zaɓe su, wanda insha Allahu za su tura a kan portal ɗinsu a portal ɗinsu, ko in ce website ɗinsu na airforce.mil.ng, airforce.mil ɗin na mil.ng da muka sani ng, mil, airforce.mil.ng, airforce normal airforce.mil ɗin shine in ce mil shine sai kuma .ng. To wannan kenan. Da Allah kada ku manta ku yi mana subscribe na channel ɗinmu don ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin waɗannan da ma waɗanda suka fi su. Sa'annan za ku iya danna alamar ƙararrawa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Sa'annan ku yi mana like na bidiyon mu duk lokacin idan dai bidiyon ya burge ku. Sa'annan nan ga nan alamar ga nan ƙasan wurin comment, ku sauka ku mana comment, nan ne za mu gane cewa kuna kallon bidiyon mu, kuna tare da mu, menene kuke bukata, menene abin da kuke so, ko kuma menene ra'ayinku dangane da wannan. Mun gode, muna sauraron ku.